Samarin shago, hankali da samarin shago 'yan mata. To 'yan mata da samari da waye yau filin naku ne. Maza masu yaudaran 'ya'yan mutane yau zan taɓo. Don menene za ka je gidan yarinyar mutane? Kai ba aurenta za ka yi ba, sannan ka dinga yaudaranta. Yau a ɗauke ta a je wuri kaza, a ɗauke ta a je wuri, kar ku manta fa abin da kuka yi za a yi ma 'ya'yan. Kuma ko da baka da 'ya'ya, na san kana da ƙanne, kana da mahaifiya, kana da 'yan uwa. In baka haihu ba, ɗan uwanka ya haifa maka, na san ba za ka so ka ga ɗanka ko ɗan 'yarka ko 'yar ɗan uwanka ana mata irin wannan abin ba. Ina da wani labari. Akwai wani yaro da ya je neman wata yarinya. Saboda shi Allah ba a mishi wayo. Ya je ne da ya je na gayu suna cewa mu ja kaya. Ya je jan kaya. Sai Allah ya kama shi. Bayan ya ja kayan ne, ya tura abokin shi ya ja kaya kamar yadda gayu suke cewa. Bayan haka duk ta faru, abokanan shi gaba ɗaya ya tura su wurin yarinyar nan. Allah kuma ya jarabce shi da son yarinyar nan, ya jikci duniya in ba ita ba zai iya auren kowa ba. Yanzu wa gari ya waya, yaudaran kanshi ta koma koko waye, kuma haka ne ya aure ta. Sai daga baya aka gane cewa ai ba ma abokanan shi kawai ba, hatta wanshi ya ja kaya. Me amfanin yaudara? Kawai in za ka auri yarinya, ka aure ta duk a halin da kan same ta, ka natsar da ita, ka aure ta, shine zaman lafiyan ku gayu. In ba haka babba ci gaba da irin haka, Allah zai iya kama ku ba. Wallahi Allah zai iya kama ku, kuma ba yanda za ku yi da ikon Allah, domin shi Allah ba a mai wayo. Baka sani ba, kila matarka ce an yi haɗuwar rashin mutunci, ƙarshe a zo auren kuma yayi lasting, ai tabura uba ba a ganin mutuncin juna.